Ladies and gentlemen. Ana sai kana kana kaga mace na kana ka cikin kaman wanda yake ba bankuro sun shakaran jiya. Ai na ga ma ciki na ya rude wallahi kuwa. Sanda nace ma kartai wannan abun amma sanda tai wallahi tallahi sanda nace ma hasatu kartai wannan abun amma gashi yanzu tai ciki na ya rude wallahi. Na rasa yanda zan yi wallahi in zaga ne niya ne. Ni ma na ga maka shekaran jiya ta singalo wata kuma shekaran jiya ta bana to ana na ban gida ciki na na daki ana ga maka ana asa ni ma aka ta singalo ta mini kuma mai na ga maka shekaran jiya ta na annashi to ana na ban gida ciki na na daki gaba ki ne sai na ji ya da lafiya na kana ka kaman ka sato rawanin sarki na mai faru ka ka ha ce kan kai Ba lafiya ba. Ba za ka faɗa mana me yake faruwa ba saboda mu ƙaru mu ma. Me yake faruwa? Boma ne ta can. Kam fi miliyon. Ban tashi da kai ba. Mana aska? Ki, subhanallah. Mana aska? Na da ka ji. Ba zan ware ba ni da na kalla yakin biya fara kai din ni din bana ka duba mutane nan wannan mutum ya zo yana fara wa mutane kaza wannan wani rayuwa ne